inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ciwon na ya ki cinyewa har yanzu. Na baba. Na'am. Ɗauko zanin nan don Allah ka zo ka rufe shi sanyin ya mishi yawa. Sannu kaji? Sannu. Kai ma in banda kai dan yaro kana neman kuɗi kana da dukiyanka amma ka ki cin kuɗi ga irin ciwo ya kusa kashe ka kana kwance kuma ga kuɗin ba za ka ci ba. Sannu. Ai matan ya kina kokari Allah ji kan mahaifa matan ya. Sai Allah ji kan mahaifa. Shi ma kuma likitan an ce ya dawo ba. Yanzu zai dawo yanzu. Salamun alaikum. Sannu kuma. Ya mai jikin? Ya ji sauki. Dama na je na yi test ɗin jinin shi ne. Gaskiya wannan cutar da take damun shi ba ƙananan cututtuka ba ne. Dan gwajin da na mai yana fama da coronavirus. Kuma sannan yana fama da wannan cutar Ebola. Sannan yana fama da cutar antibiotic cleaner wata sabuwar cuta ce ita kuma. Don haka yanzu akwai allurorin da zan mai allura guda 60 yanzu. 60? Mana, allura guda 60 za a mai yanzu. Bacin an jima kaɗan zan mai guda 30. Sannu. In aka mai guda 30 din, idan dare ta yi 20 kawai za a mai. Insha Allah in na mai wa'innan allurorin zai ji sauki da yardar Allah. Yanzu kafin na mai alluran sai an ɗauko mai wani abu ya ɗanci sabida in ba haka ba in na mai alluran bai ci komai ba alluran za ta iya sa shi ya mutu. Matar yaya, na farfesun nan da aka bada a aji. Na kaji sauki? Ɗauko min ci. Na baba je ka cikin kicin yana nan a cikin kula. Wannan ta da. Kawo mu. Yanzu matar yaya farfesun da mamanmu ta bada a bani shine za a je mun wannan kwakin? Garin kwaki ma ai ƙara halaka ka zai yi ai zuƙe ma ruwan jiki zai yi. To yanzu matar yaya ina farfesun da mama ta bada? Yaya ka zan ne gaji da jiran ka. Yanzu likita ba wani sauki. Haka nan za ka daure kai ta sha dai kai dai burin ka ba ka sa. Tun da nake ban taɓa ji an ce likito zai allura 60 ba. Kai baka taɓa ji ba. Wallahi ban taɓa ji. A kanka za a fara yi. Yanzu ka gama ci sai in ma allura guda 60. Sau ya ka gama? Ka gama? Na gama. To juya. Yanzu bari a fara ma guda ɗaya. Juyo min duwawu. Alluran zan ma duwawun na kara kai juyo min duwawu. Ban ka allura 60.